Hey women, har da ina bai kan ni wani abu sole akan nisa portable taji portable tajojin musu goida dimancin kake video gunno eh an kai sai musu goida ne bai ni ga bai kan ni wani abu sole a ga kite portable din ka kan nisa din a ga kite an application for kisin sa rakan hay kul kan ni goita ni wani portable ora a go dia ni wani message ni wani appel ni wani whatsapp ni wani photo kul margata go dia ngai kan ba Halifa sai kai baki charan sai ga ma hawar sai wala Halifa sai kai baki charan sai ga charan sai zamai gondo wani so ni kul kan ba nim verify the hal application dumi in the same sense one portable ora wala sin one portable ora video wani mukai kan gondala dala I kai tabaran sai matkan tinaran ta ki verify ki hal iman application gisaran sai kan gogara wani bayani kul marganta san mukutu te purpose aran sin da baro kama tin ku kan da influana vidara hal bai from vidara in waranga alfarma video aran ma portaze am toy won ya so sene do kan ga nan bora kul marganta mu wada wanda tin kama tin ku kan da influana Okay, mashallah, so matter of that, since I can tell some fun ones a letter parameter, right? Then fun ones a letter parameter, and I can carry then say password and security name for a right. Then for a right, and I'm Chandika and Mahinsuru, I want portable technono, I can get an owner, my technono, Baman technono, Mahinsuri, Tabana, and Matkantinara and take that. So Nuka and Yona carry then say advanced option, Nim Kilikabu. Then Kilikabu, Nuka and carry then say device admins app, Nim Kilikabu. So Neo no Hyago, Neno application, quicker you dismiss Come. A wagin wani bayani gana kan kul application kul kan da ni saban da ne kan na bai kan majinin non gisine mato ne ni gidi button yizo ga tunante button yizo da wim kok application zuman din wani portable kan tusu so yi banna nin kan no wani technology ni gine kan to dir ko tin masha Allah din wani portable man technology wal bin technology ni man da nan kai food ne so nim kan wani parameter nin kan wani parameter nim kan be ne ya tin kan wani nim hantum device device admin apps but I can't go there can say mohara ya tin nim na na ba tin zan to kana na ba tin gidi ne wa ga sinyen sa ga tin nim na na ba zan to kana na ba tin akan dan sai nan gora nim verify mo sai insha Allah ne mo rega assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh din ma video kan ni do mo beram sinyen video partazen I don't want to know for sense kangana bara kun marga ta mun afan assalamu alaikum wa rahmatullahi